Assalamu alaikum, kayan dai tana muku barka da wannan lokaci. ‘Yan uwa, a yau bidiyon mu ka daure ka kalle shi har ƙarshe saboda mun zo muku da wani abu wanda ya yi WhatsApp, ko in ce wani application wanda ya yi WhatsApp. Kamar da muka gaya muku, mun zo muku da wani application wanda ya yi WhatsApp, wanda kaɗai a kwana uku abinda application ɗin nan ya yi ayyukan WhatsApp na duka lokacin tun da aka ƙirƙiro WhatsApp. Na san ɗan uwa ka ƙaƙauta ka san menene wannan, wanne ne wannan application da nake so in gwada muku wanda ya yi WhatsApp a wannan lokacin. Amma kafin nan mu shiga cikin bidiyon, ka daure ka danna mana abonne. In ka danna shi, ka danna ƴar ƙararrawa don ka rinƙa receiving in coins, ka rinƙa samun bidiyon mu akan lokaci. Kuma ka danna mana AIMÉ ko in ce like don yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ɗan uwa, na san za ka rinƙa ji ana wa'ansu sun san ko menene Telegram, wa'ansu kuma ba su san shi ba. Sai za ka rinƙa ji ana Telegram. Telegram wani application ne yadda ka gane shi kamar yadda ka san WhatsApp yake haka. Me shi dai ya bambanta saboda bai jima ba da hutawa. Mai abubuwan da yake yi ya yi ƙarfin WhatsApp a duka shekarun da ya yi. Kamar yadda na gaya muku a can saman titin, abubuwa ne na mamaki duka a cikin kwana uku wanda ya zo ya kere ko in ce ya wuce WhatsApp a duka ayyukan da WhatsApp ya yi tun da aka ƙirƙiro WhatsApp. WhatsApp bai taɓa ba aikin nan. To shi Instagram a cikin kwana uku ya yi wannan abun mamaki. Ɗan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga mu gwada muku ya ne Telegram yake da ayyukan shi da sauran ayyukan shi da abubuwan mamakin da ya yi da sauransu dai. Ku biyo mu cikin bidiyo wannan. Da fari, in baka da Telegram, ina shawartar ka ɗan uwa ka je ka yi teleshargen Telegram, ka yi installing account ɗinka saboda yana da matuƙar muhimmanci. Za ka zo ka yi teleshargen Telegram ɗinka haka. Na san in baka da Telegram ma, wannan kana ganin shi mai kama da ɗan fafe, wani ɗan jirgi irin na yara wannan, gashi nan kuna ganin shi nan haka. To wannan shine ake cewa Telegram. Za ka zo ka buɗe shi haka. Kamar ni na jima ina aiki da shi haka. Kuna gani nan wannan content ina ne haka. Conversation ina ne da muka yi da abokaina da sauransu. Telegram ya zo da wani abubuwa wanda masu matuƙar muhimmanci ne. Amma kafin nan, bari mu fara muku da abin mamakin da ya zo da shi a cikin kwana uku, wanda WhatsApp tun da aka yi WhatsApp har zuwa yau bai taɓa yin irin wannan abin. ‘Yan uwa, Telegram a yanzu haka yana da wanda suke bibiyar ko in ce wanda suka yi teleshargen suke amfani da Telegram, yana da wajen mutum miliyan 500 wanda suke aiki da Telegram. To ba wannan bane ba abin nan ɗin. Telegram a cikin kwana uku kacal da ya samu masu aiki da shi wajen miliyan 25, ko in ce kusan population ta Niger. Kamar a ce duka population ta Niger a cikin kwana uku suka yi adere a cikin, suka buɗe account a cikin Telegram. Tunda na san population ta Niger inda ta kai miliyan 25. To a cikin kwana uku suka yi wannan abu. Menene janyo musu wannan? Telegram yana da wa'ansu abubuwa wanda WhatsApp bai da shi. Ko in ce ma duka wa'ansu abin nan ba su da shi. Duka wa'ansu rezo sosiyo wanda kuka sani kuna aiki da shi ba su da shi. WhatsApp kana iya gyara message ɗinka kan ka tura shi. Telegram kana iya gyara message ɗinka, kana iya gyara bidiyon ka, kana iya goge message ɗinka
ba kama irin na WhatsApp da suke canza suna canzawa ka goge sai dai a gwada ma wani abu ne. In ka ga dama kana iya buɗe kwant da yawa a cikin Telegram, kana iya buɗe group kuma wanda zai ɗau kusan mutum 500 ko in ce ma 1000 ma. Kana iya buɗe group wanda zai ɗau mutum 1000 a cikin Telegram. Ɗan uwa, Telegram kana iya sa sticker kala-kala. Stikoki da zaka gani a cikin Telegram babu irinsu a ko'ina, masu motsi ne, masu kyau, masu abin nan. Kamar da kuka sani Telegram kana sa mishi kana iya canza kuler, kana iya canza theme a saman Telegram. Kaga kwant ɗinka na Telegram ka canza shi, ka sarrafa shi yadda kake so. Ka ɗan uwa, abubuwan suna da yawa. Dan kar mu cika ku da yawan surutu, za mu muku wa'ansu sai dai ku tarbe mu a bidiyo na gaba don mu kawo muku yadda Telegram yake. Ɗan uwa, Telegram da kuke gani haka kana iya ɗora bidiyo wanda ya kai na awa 3 na awa 4 kamar irin bidiyoyuka irin film na India. Kana iya ɗora bidiyo ka tura wa mutum. Duk nauyin bidiyo Telegram yana iya ɗaukan shi. Yana iya ɗaukan audio ka tura wa mutum audio. Duk nauyin shi kana iya tura wa mutum audio. Ɗan uwa, Telegram abubuwan da ya kawo babu kamar su, wanda a ce wa'ansu abin nan wani rezo sosai a kawo shi. Example, wannan kwant in wani ne na shiga haka nan, wani abokina, sai ka zo daga wannan ɗan buwan guda 3 wannan ka danna su haka. To kun gani Telegram kana iya yin Apple audio, gashi nan na fari. Kana iya yin Apple video, kana iya yin recharge. Kamar in zo nan mun yi ta message da shi, to ina so in hudo wani message, kawai wannan recharge in zan danna da hudo wani message in da nake so in gani. Kana iya efface historic in. Menene historic? Din yawanci message da kuka yi ta yi da ina iya danna nan kawai in efface dukkan historic in message in da muka yi. Nan kuma kana iya sa kama me ake cewa meter, kama dai ka sa kankale da ranjanka. Kana iya danna wannan gurin kawai ka sa shi in na awa guda ne, kama meter and silence. In na awa guda ne, in na awa 8 ne, in na awa 2 ne, ga suna kawai babu zancen amma notification. Kuma kana iya retiran shi nan, kuma kana iya sifirma duk wani exchange da kuka yi da shi mutuma. Ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon mu a yau. Ku tarbe mu a bidiyo na gaba yanda za mu kawo muku darasi na 2 akan Telegram, abubuwan da yake da masu mahimmanci wanda ya zo da su.